asalin hadisin yana da kissa shine wata mata ce za ta aurar da yarta, sai da aka sa rana aure an gam shirin komai, sai wani irin ciwo da yake zazzagar da gashi ya kama ta. Da wannan ciwo ya kama ta sai gashin kanta ya zube. Su kuma larabawa daga cikin kwalliyarsu akwai gashi, shi yasa mace ko a aikin haji ba a yadda ta aske gashinta ba. So sai take neman fatawa daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ta iya nemo wani gashin ta sa a jikin kan yatta ta kulla shi a jikin guntun wancan a yi mata ƙarin gashi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce la'anallahu alwasila wal mustawsila. Wannan shine asababin hadisin, wannan kuma shine hadisin. A cikin hadisin akwai la'anu. Al-la'anu yana nufin ad-daddu wal ib'ad, a nisan taka daga rahama Allah a kore ka, shine la'anu. Duk inda la'an ya zo akan wani laifi da mutum ya aikata aka ce Allah an ce shi, to ana nufin ba wai wani mutum muayyani ba, mai irin wannan laifin tsinuwa Allah ko la'anarsa tana iya hawa kansa. Sannan kuma wanda tsinuwa Allah da la'ana ta hau kansa kun ga ya taɓe. To an yi maganan sha'ar, sadar da gashi. Akwai waslu a cikin hadisin. Waslu me ma'anan waslu? Wasalu da faslu. Wasalu shine a manna wani. To an yi maganan sha'aru, an yi maganan wasalu, an yi maganan la'anu, an yi maganan wasila, an yi maganan mustausila. Kenan abubuwan ya kunshi abu biyar a cikin hadisin. Waslu sadar da gashi, wasila mai sadarwar wato mai aikin kenan, mai sana'ar, almustausila wacce ta zo ta ce a sa mata ɗin. Sannan kuma wato an faɗi sha'aru, an faɗi wasalu, abinda ake so a sadar gashi ne. To fuka na'uban da mace za ta iya ƙarawa a kanta zai zama kala biyar. Zai iya zama gashi, ko gashin nan kuma zai iya zama shi kuma kashi-kashi. Akwai gashin ta ita, tunda masu tsawon gashi da yawa an sun samu larura maza suke su yanke shi sai su ajiye, daga baya idan an gama larura sai a dawo a mai da shi. Kenan akwai gashin ta. Akwai kuma gashin wata ba ita ba, shi ma sunansa gashi. Sannan akwai gashin namiji, akwai gashin mace, akwai gashin musulma, akwai gashin wacce ba musulma ba. Ko? To, gashi najasa ne ko ba najasa ba ne? Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito shi da Abu Dawud da Imamun Nasa'i da Ibn Majah. Sannan akwai ruwaya da ta zo daga Ibn Mas'ud da Aisha da Asma'u binta Abi Bakar da Maqal bin Yasar da Ibn Abbas da Muawiya. A cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya zo a cikin kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud. Sannan kuma hadisin Aisha Imamul Bukhari da Muslim sun fito da shi. Hadisin Asma'u ma Bukhari da Muslim sun rawaito da shi. Hadisin da na Ibn Majah shi ma ya zo. Hadisin Maqal bin Yasar kuma Imam Ahmad ya rawaito shi. Hadisin Ibn Abbas kuma Abu Dawud ya rawaito shi da waninsa. Hadisin Muawiya kuma shi ma Bukhari ya rawaito shi. Wannan yana na cikin bayanin Tufatul Ahwazi. Wannan hadisi ga sahabban da suka rawaito shi, ga kuma masu littattafai da suka rawaito shi: Bukhari, Muslim, Ibn Hibbana, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Abi Shayba, Bazzar, Imam Ahmad da Imam al-Baihaqi. A cikin sahabbai ko mun ji Aisha, Asma'u, Ibn Mas'ud, Ibn Umar da sauransu. To abinda lafazin hadisin yake nunawa shine la'anallahu al-wasila wal mustawsila. La'anallahu al-wasila wal mustawsila. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, in an duba kissar, wata mata ce take son ta aurar da yarta, sai take son ta ƙara mata gashi. Ciko, mace ta cikon mama ko cikon baya, ko ta yi shaka fashe, ko kuma ta je ta yi canza launi ta koma fara, ko ta sha abin da zai ƙara mata ƙiba, ko kuma ta sha abin da zai ramar da ita. Ta ga ana yayin, su mata suna duba me kuke yayi. In kuna yayin farare, sai su je su sha abin da zai sa su yi fari. Idan kuna yayin masu ƙiba, sai su je su yi shaka fashi. Idan kuna yayin sirara, sai su je su yi slim, su ta shan abin da zai ramar da su. Idan kuna yayin masu yawan gashi, sai su siyo gashin ƙarya, sai su ɗora a kansu. Idan kuna duk irin yayin da kuke irinsa suke bin ku, tunda ku ne masu auren, ku ake so a burge, to yayin naku ne, abin da kuke so ake dan a burge ku. Shi sa kaga ai ba abin da wato ya kai mace ƙarya. Ga misali guda biyar. Nan ana kiransa leɓe, amma akwai abin da ake shafa masa ya koma ja. Kai ka san ba jan bane,
ita ta san ba jan bane. Ko nan kumatu ana shafa masa jar hoda ya ja, kai ka san ba jan bane, ita ta san ba jan bane. Kan gira ana sa mata gira ta yi baki kirin, kai ka san asali ba baƙar bace, ita ta san ba baƙar bace. Ido ana sa masa eyelash, a sa masa wani abu da za a liƙa, wannan abun da aka liƙa kai ka san ba haka bane, ita ta san ba haka bane. Sannan za ta zo nan wajen farcenta ta sa masa jan farce, wannan jan da aka sa ko kore ko shudi ko waye kai ka san ba nata bane, ba haka nata yake ba, kuma kai ma ita ma ta san ba haka bane. Ko dan za ta zo ta kunshi ta zane jikinta, wancan duk abin da ta zana ka san ba haka take ba. Haka za ta zo ta dora gashin da ba nata ba, za kuma ta zo ta dandake haƙorinta ta yi wushirya, duk ka san ba nata bane, amma dai duk a tafi a haka ake tafiya. To sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, to sai suka ce illar da ta sa annabi ya hana wannan mata dan ka a cuci miji ne, ko kuma dan kada a ɗora najasa a kan jiki. Domin misali idan mace ta siyo gashin nan na wata mata ne, ya halatta ka ga gashin wata mata ko da ba a kanta yake ba? Ya halatta a ɗauko gashin wata mata a siyar? Idan aka ɗora maka gashin wata mata a jikin gashin matarka, to kai za ka yi laifi uku. Laifi na farko, ka kalli gashin nan, ka kalli gashin ajanabiya wanda ba na matarka ba. Na biyu, in ka taɓa gashin nan, ka taɓa gashin wanda ba maharramarka ba. Sannan na uku, ka siyo najasa, ga wanda suka ce siyan gashi najasa ne, ko kuma waɗanda suka ce haramun ne siyar da wani part na jikin ɗan adam, kuma gashi part ne na jikin ɗan adam. Suka ce waɗannan abubuwan guda hudu su ne dalilin da suka sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah an ci mai ƙara gashi da wacce ta ƙara mata. To sannan sai zama ba ƙarawa aka yi ba gashi bane, gashin ba na mutum bane kwata-kwata, duk lissafin nan da muka yi ba na mutum bane, na dabba ne. In na dabba ne ya halatta, suka ce gashin dabba ita ma dabba kala-kala ce, akwai dabba da ake ci, akwai wacce ba a ci, akwai dabba gida, akwai ta dawa, akwai dabba da aka yanka, akwai wacce ba a yanka ba. To gashin wacce ake nufi? Suka ce in gashin dabba da aka yanka da ai asalin gashin halal ne, tunda ana cin fatan ma balle gashin. Kenan asalin gashin dabba, idan matarka ta yi kwalliya da gashin dabba, idan ka taba gashin dabba, kan akuya ka taba, ma'ana gashin akuya ka taba, ko gashin tunkiya ko gashin rago, taba gashin rago haramun ne? Ganin gashin rago haramun ne? Dora gashin rago aka haramun ne? Suka ce to kun ga anan ba gashi bane wanda yake ba nata bane, ba na mutum bane, na rago kuma ragon wanda ya halatta, ba kuma na mushe bane, ba kuma na jaki bane, ba na abubuwan da aka hana cin su bane, ko da an yanka su. Suka ce to mas'ala ta biyu kenan. Mas'ala ta uku sai zama ba ma gashin bane, ba na mutum din bane, ba na dabba bane, zuwa aka yi masana'anta aka kera shi, an kera shi ko da roba ko da ulu ko da kattani ko da auduga ko da rama ko da wani abu. To wannan za a kira shi gashi lugatan, tunda annabi ya ce gashi, wannan zai zama gashi lugatan au islahan? Suka ce ba gashi bane. Suka ce to tunda ba gashi bane shi ya halatta, tunda ba gashi bane. Ko wannan imamun Nawawi a cikin sharhun Muslim da kuma imam Ibn Hajar Asqalani, shi yasa an ka karanta hadisi kaka kalli matanin kaɗai, kuma ka duba abin da fuqaha suka faɗa ƙarƙashin sa, shine zai fito maka da ma'anar hadisin. In baka ba sai ka ɗauki hadisi ka je ka buga shi a babin da ba na yake shiga ba, ko kuma ka fitar da shi, ko ka ɗauke shi am ba am bane, ko ka ɗauke shi khas kuma am ne, ko kuma kai masa illa da ba illarsa ba. Da haka illar hadisin shine annajis wa bai'u sha'aril insan, ko najis ko gishu, ɗayan uku, siyar da gashin mutum da kuma yaudarar miji. Sai suka ce to in tana da miji, ba bazawara bace, ba budurwa bace, na farko mijin ya san ba ta da gashi, sannan na biyu abin da ta sa ba gashi bane na mutum ko na dabba, abin da ta sa wani abu ne da aka yi shi da ulu ko da zare ko da roba ko da kattani ko da sirfani ko da ciyawa ko da wani abu. Suka ce wannan ga wacce za ta yi wa mijinta kwalliya da shi bai shiga cikin wannan hadisin ba. Wannan shine asalin fatawar da ne, cewa mata aure idan ta ɗauko abin da yake na roba ko ta ɗauko abin da yake na zare ko na auduga, tun muna yara iyayenmu suna aikanmu mu je mu siyo musu zaren mara, mu siyo musu roba ɗaure-ɗaure, suna yin ɗaure-ɗaure da wannan robar kuma suna burge mazansu.
ana wa yara kuma yana kyau, kuma ana musu kalba, a ɗauko wani abu kamar rama a zo a gyara musu gashinsu da shi, kaga ya sako a nan gurin, amma ba gashi bane na mutum, ba gashi bane na dabba. Kenan hadisin in an ɗauke shi a zahirinsa yana hana gashi ne kawai, duk abin da ba gashi ba bai cika wannan hadisin ba. Sannan yana magana akan wasalu, duk abin da ba wasalu aka yi bai shiga ciki ba. To yanzu an wuce wasalu, an wuce, yanzu dashe ake, kuma zira'a ake. Yanzu ana wa namiji dashen gashi. Idan ka je kana da sanko sai a aske gemunka sai a dasa ma shi a nan, ko a je gabanka a asko gashin gabanka ko na hammatarka a da maka da shi nan, ko wani guri naka ne kuma da can aka ciro nan aka mai da shi nan. To wannan matsalar ita ce ta taso sabuwa. Inda ana maganan wasalu, yanzu an koma kuma zira'a, shuka shi ake yi, kuma ya kama ka aske yana fitowa kana askewa na ko ai shi da yanzu ai sabon abu ne, sabon abu in ya zo sai an duba ya aka ya faru, ko sannan mai hikimar yi, sannan ya shiga cikin hadisin la'anallahu alwasila wal mustawsila, ga namiji daga mace a ciro gashinka na wani guri a gyara maka wani guri da ya maka aibi. Ana yayin gashi, mata ba su da gashi kuma ku masu gashi kuke so, sai wani ƙwararren likitan da shan gashi ya ce mata idan na asko gashinki na hammata ko na gaba ko na wani guri, idan na sa a gurin zai dasa, kuma zan sa masa sinadarin da zai fito ya tsawo har ya kwanta a baya. Ya shiga cikin wancan hadisin ko bai shiga ba? Shine abin da malaman zamani suke tattaunawa. Sannan wani yana da sanko ko baya son sankon, yana son a yi masa abin nan. Wataran kuma ba gashin ba, wani abu za a fesa sai ya tayar da sinadarin da ke cikin kan mutum wanda ya hana gashin fitowa, sai ya hutu. Yanzu a ga saurayi za ka gan shi sai ka ga mutum da gemu hannun gurin, a shi wani abu ake fesa zai ga gemu ya ta tahowa sai inda ka gutsire shi, in ka bar shi ba sai tafi inda za shi. To duk mai hukuncin waɗannan, akwai littafi da wani ya wallafa mujalladi a sunansa ash-sha'ru wa ahkamuhu fi shari'atil islamiyya, wanda ya kamata wannan littafi wajen shafi 600 ne da wani abu. Ya magana akan gashin jikin mutum gaba ɗaya, gashin ka wani gashi ne barinsa haramun, wani gashi ne aske shi haramun, wani gashi ne ba a yadda a aske ko ba a yadda a aske shi gaba ɗaya ko ba a yadda a bar shi gaba ɗaya ba. Sannan wani gashi ne shari'a bata ce komai a kansa ba, kamar gashin kirji zuwa cibiya, a aske ko a bar shi. Akwai wanda za ga duk jikinsa ma gashi ne, ga gashin ka, ga gashin gira. Mai shari'a ta ce akan aske gashin gira haramun ne. Gashin kaifa, me ta ce akan gashin a rage shi, me ta ce akan gemu a bar shi, ko me ta ce akan gashin hammata a aske shi, gashin gabafa a aske shi. To kaga ashe kenan shari'a duk ta yi magana akan gashin da ke jikin mutum ta fuska uku, ko wanda ta ce a bari, ko wanda ta ce a aske, ko wanda ta ce a rage, ko wanda bata ce komai a kansa ba. Shine su gashin kirji, gashin jiki, gashin da ke fitowa ko ina jikin mutum, gashin baya, wannan bata ce komai a kai ba. Saboda haka in ya zama, sannan gashi ga namiji, yawan gashi ga namiji ba haramun bane in zai kula da shi. Inda yanzu misali zan bar gashi na haidin dinga zuba a baya, kuma in sa mata ta taimin kitso, in ɗauko hura ta ɗora a kai. In ka kalli shari'a ban saba ba, amma ka kalli al'ada, wani ma daina zuwa karatun nan. Ta ji a'udhu billahi, barin dau adabul mufradi na ji gaba. Na ga malam da kitso, a'udhu billahi. Da ma yanzu ka shiga cikin Fulani da suke dawa da bararoji, ka je cikin Larabawan da suke ƙauye, zaka ga namiji da gashinsa hannan, kuma annabi gashinsa hannan yake zubawa, kuma ana kitse masa shi. Saboda su al'adarsu wannan ba laifi bane haka. Amma mu al'adarmu in kai haka ka zo da abin da ba a san shi al'ada ba, sai kaga ana kallon ka ana yaro ya lalace, ya ɗaya da wani gashi. Mun yi wani zamani da muke ganin yayyan wajen 1980 ana yin ciko, saboda tsabar zuba gashi da ake hakkum ake samu irin dogon nan a cake shi aka a bar shi anan, kum din gaba ɗaya ma yana kan, daga gashin til nan kuma wando can an yi fakas, an samu wani katon takalmi sakadale, an sa sakadale, an yi fakas, an tsoke nan, sannan an tila gashi a nan, an samu kuma an sagale. Yan birnin kenan. Saboda haka waɗannan abubuwan matsalar gashi sai mun samu lokaci mun yi magana a kai, saboda ana ta samun matsala hatta da mu masu aikin hizba da mutane
an ce an aske wani yaro aski a gashi ya ce zai ya daina sallah, tunda wallahi aka aske masa gashi ya daina sallah. To ya kamata an sasanta ko? Alhamdulillah, Allah ya sa alhamdulillah. To Allah ya ba mu dacewa. Ragowar matsala insha Allah sai gobe za mu ƙara, sai sati mai zuwa Allah ya kai mu za mu ƙarasa ɗaya matsalar. Shine dama wannan matsala an yi ta yawo cewa malam ya ce a je ta ƙara gashi, wasu ce a kaza ka, to yau dai kun ji bayanin da ne.